waje yanzu za a amana mamman lafiya ba sallama ba komai wewe ya zan sallama na zo a fusace kashe mu a can a gida da waje kenan kaga kawai ka shigo waje ba sallama mamman wace ce sun kashe ta maman wuce ta kashe yarinyar nan mai jure mata shago ta kashe ta bebi ko ta kashe ta ka gani ko wallahi kawai mu je mu far musu wallahi Allah ba mu je mu far musu kawai a yan suna ina tana ba da Allah tsaya da Allah tsaya mun ji da wannan abu eh na sani tsaya da Allah kada ya kasance idan hankali wata zuciya mata bata yaya za a yi daga jin wai ka gani ko wata ne sai mun ga gani ba ba sai ta kuma ina zuwa da Allah ya ba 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 ina zuwa ji ne fa aka ji kai ana faɗa ko to ai bai kamata ka yi amfani da wai ba yau ga ran da kuma ka faɗa ji wannan ai kuskure ne saboda Allah fa kawai mu tafi wallahi da ba ka muke wani haba sai wani zambar ba suke wai sun ji an ce wai wala ya kai wance ta kashe wance wance ta kashe wance mai kaza wai wai su je su dauki mataki wuce ta kashe yarinyar nan mai jire mata shago yarinyar nan bebi ko yake ba da labarin haka gashi da ko na ce kai na kaga hakan su basu lo ne suke fada ta kashe kuma na tambaye nace ya gani da idan sa yace a'a ka gani yanzu nan fani da basu lan nan nake bashi labari nake ga ya masa abin da ya faru akuya ce mai babur ya buge ta a daidai shagon maman uci shine ake ta ta baba cewar idan akuyan nan ta mutu aka yanka wayar ta ba za a ci kwarai ma kuwa kuma da ranta aka yanka ta kaga ta halatta a ce gaskiya ne wannan ni kawai abin da nake so gane ko babban ya gaskiya da ma ina so in ga ma shi fa kawai mamman kai ma fada ba jangul din Daniel kin yake zuwa kullum mun ana yi zuwa yana zuwa yana debo ta kawai kana ne to dan Allah dan Allah abin da ka gani da idanka zashiri shine wanda yake kama kai amfani da shi amma kar ga mu da abin da kullum kai ji